bayan sun kauce ina ta tunanin ya zan yi, sai ko abokina yake ce mun waya aka yi. Tun kafin su wuce na gano ka canzo yanayi, wace ce a ciki faɗa mini zan faɗi sunanta. Ni ko nake cewa wa gaɗiya ya sunanta, kar da ka ɓoye min aboki kaji ina santa, dan ta burge ni zuciya ta shiga ta kwanta, sai ko yake ce min suna na ta Maryama. Ni ko na je gunta da zance na mi soyayya, sai na faɗa mata duka abin da yake rai ba kunya. Kalmar soyayya haka zancen soyayya, sai ta faɗa mini wai ai ita ba ta soyayya. A take agun na ji komai duka duniya ta sauya, menene aibuna dan na ce mi soyayya. Dama ai ita duniya ka so wani ya juya, wani ya ka a take agun wani zai soka 'yan mata. Sai ta faɗa ta ce matsalar samarin zamani, sai ka aminta da su daga baya su zo su yi mamuni. In ba gaske ba ne kai ma kar da ka kalle ni, kar na aminta da kai ka zo ka sani cikin matsala manufata.